Raba gardama al'amarin shugabannin ƙasar Najeriya yana bani mamaki, ba sa tausayin talakawa ko kawo Allah ba sa yi a ransu. Amira, na ga dukkan fita hayyacin ki gaba daya, me yake faruwa ne, me ke damun ki? Tsoron ranar da zan tsaya a gaban Ubangiji. Allah sarki Amira. Raba gardama, wai me yasa Amira ta je kotu ta bada shaidar ƙarya akan kashe matarka da akai? Ai takura mata akai a baya. Amira, ki faɗa min gaskiya, waye ya takura maki akan ki je kotu ki bada shaidar ƙarya? Wallahi umma kilishi ce. Macijiya mai mugun dabi. Baba Rabi, kana cikin manyan mutanen da zan ba kyautar girmamawa saboda irin yadda kake bani lokaci in maka interview. Na gode wallahi. Kaka da mun Baba Rabi, hatta Aminu Sera ya ce kana cikin mutanen da suke burge shi sosai saboda baka saba mai alƙawari. Na gode wallahi. Firasdo sai dai hakuri, Aminu Sera ya ce ya cire ka a cikin shirin labari na har abada, ba za a ƙara haska ka ba. What? Subhanallah. Firasdo sai dai hakuri, Lukman kai ma na ji raɗin cewa Ibrahim Bala ya shawarci Aminu Sera akan a cire ka a cikin shirin labari na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hadiza Muhammad, me zaki ce akan cire Nafisa Abdullahi da ake a cikin shirin labari na? Sun zalunce ta. Baba Rabe, ya kamata sauran daraktocin Kanuri su rika ɗora sababbin jarumai a fina-finansu, ba sana ta ɗora jaruman da dama an riga an san fuskar su ba. Gaskiya ne. Talatuwa, da gaske ne Abubakar Bashir mai shadda biyu ɗora mutum a fim ɗin shi sai ya baya cin hanci? Wallahi gaskiya ne. Baba Rabe, me yasa Nafisa Abdullahi ke raina mutane? Kai al'amarin nata sai a hankali. Anya ɗan sunna ce? Baba Rabe, kai ma naji an ce kana da girman kai. Dan Allah ka daina min haka. Allah ya baka hakuri Baba Rabe, amma zan so ka ba Abubakar Bashir mai shadda shawara ya rika ɗora sababbin jarumai a fina-finansa, ba ya rika nace ɗora mutum ɗaya a fim ba. Ni fa ba na son shishigi, ba na son shige. Allah ya baka hakuri Baba Rabe, amma fa dai naga gaskiya na faɗa. To yanzu gaskiya kake faɗi? Allah ya baka hakuri Baba Rabe, abin ba na tada hankali bane, na ga ranka ya ɓaci. Nan wata rana sai na galla maka mari. Baba dan Audu, tun da Lawal Tirayim ya taba janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, naga gaba ɗaya ya fita hayyacin shi ya lalace, amma kai ya ka gani. Kullun ƙasa ike. Baba dan Audu kenan, ai bai ma ga komai ba sai an je kiyama, dan duk duniya Allah bai wani halitta mai matsayi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Baba dan Audu, me Lawal Kwarkwata ke cewa idan an tambaye shi akan cin mutuncin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kina da dalili. Haba Baba dan Audu, har yana da dalilin kare kanshi da zai ce yana da dalili akan tafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya karfa kamanta shine wanda Allah ke cewa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarba. Gaskiya ne. Sannan shine mai inna a ɗaya kalkausar. Ai wai ruwa ba ya tsami banza. Gaskiya ne Baba dan Audu, kiyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce take damun shi da shi da dukkan mai aqida irin tashi. Kwarai kuwa. Baba Rabi, kana goyon bayan abin da Lawal Tirayim yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ni a bayan gaskiya nake. I think I have. Allah ya kara mana tsogar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.